Barka da zuwa Al'ajab Hausa TV. Wannan zuwan ka ne na farko. Ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura sabon shiri. Wana 'yan jarida na kirawo ku ne domin mu faɗaɗa kuma mu ƙara yin neman ƙarin bayani a wurin wannan bawan Allah Ado na Marai. Ado na Marai a satin da ya wuce mun yi gangami na 'yan jarida inda muka gayyato shi ko kuma muka yi holan shi a nan a matsayin ɗan ta'adda wanda har aka yi hira da shi yake cewa shi da kansa ya kashe mutum 4. Akwai lokacin da suka tare mota suka buɗe mata wuta, aka yi kidnapping, aka karɓi kuɗaɗe wanda shi ma an raba da shi, an bashi saniya 8. Duk da ya yi bayanai, kuma a cikin bayaninsa da yake yi har yake maganan cewa gwamnan jihar Kaduna yan Rufa'i ya san da inda suke a jihar Kaduna. Wannan magana da ya yi ta jawo hankalin mutane kuma ta sa ana ta cece kuce a kafafen sadarwa har ma da na sada zumunta na Facebook da Instagram da su WhatsApp da sauransu. Wannan dalili yasa muka ga cewa lallai ya kamata mu ƙara fito da Ado na Marai domin ya ƙara yin bayani akan abin da yake nufi da cewa gwamna 'yan Rufa'i ya san da maɓoyarsu a jihar Kaduna. Magana ta lokacin da muka hira da shi ya yi maganganu, amma magana ta fi daɗi a bakin mai ita. Ya sunanka? Sunana Ado na Marai. Ado na Marai. To gashi an ƙara fito da kai a karo na biyu. Akwai bayani da kai a waccan hirar da aka yi da kai cewa inda kake bayanin cewa wani gari ne ma kai magana? Sabon fili. Giwa local government. Giwa local government. Ka ce 'yan Rufa'i ma ya san da ku a wannan wuri. Me za ka ƙara yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani a kai? Ƙarin bayani na da hujjata. Na'am. Bara shekara 1 da ta wuce da 'yan watanni. Ni dai nan gida na yi azumi can, azumi 28 ran da 9 na zo nan ne sallah karama. Kuma tun daga lokacin nan Allah bai ban ikon komawa ba. Tabbas abin da ya sa ne wannan magana cewa 'yan Rufa'i ya san da wannan mutane inda suke, inda zai yi aiki domin Allah kamar yadda jihar Katsina take yi, domin Allah da ya yi. A jirgin sama ya taho yana sakin bam, akwai hilas guda 4. Ni ina gona lokacin ma ina aikin wata dawa da na sanya, an halbi jirgin nan ya kwana da kyare kai airport. Ina nan kwance cikin haki, an zo an halba direban wannan hilos, wasu sun yi yutan da ba tun da karhe 8 ake wannan fadan da su, ba a daina fadan nan ba har karhe 4 na yamma. Kuma bayan an yi wannan fada an gama, an kona wannan mota. Yanzu haka idan ka tafi tsakanin Sabon Hili da inda motar nan take konan na, yanzu haka ba a ɗauke gawarta ba, bai wuce kilomita 1. To wane dalili yasa har kai wannan magana ka ce gwamna ya san da ku a wurin? To aini hujja ta kenan sai in ga cewa in dai domin Allah aiki ne ake yi kamar yadda jihar Katsina ta ɗauko yanzu take yi, shi kuma a matsayin shi na gwamna, ai yana da hujjar da ko da turowa yadda jami'an tsaro su yi aikin nan a can inda yake ma, ni a tunanina yana gani ya san abin da ake. Ba wai shi yake goyon muku baya ba, ba wai kana nufin shi yake taimakon ku da kayan fada ko wani kuɗi? Gaskiya ban wannan tunanin ko kaɗan, don ban san wannan sirrin ba. Ba haka kake nufi ba, kai dai nufin ka saboda kana ganin jirgi, an zo da jirgin sama an harbe shi, kuma motoci sun zo kuma sun kawo hari an yi ba ta kashi, kake ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ta san kuna wurin. Kuma ya sha kawo hari garin nan, ya watsa garin nan, in garin nan su bar garin nan, mata da maza a ɗauke mata a maido su Kidandan. Tsakanin Kidandan da Sabon Hili bai wuce kilomita 1 da rabi. A ɗauko matan nan a maido su shiga garin nan, abinda suke duk shagon da Bahaushe ke sai da kaya, ban ce ma wani kaki ba, amma in bangan nan za su balla shagon nan su kwashe kayan nan, su ce ana sai da ɗan ta'adda kaya, kuma kayan nan a ɗauke su a koma da su a tafi Kaduna ne ake yi da su, ina ne ban sani ba. To ni ka ji hujjata.
Hausawan nan kuma suna da jallin su ne, noma suka haɗa jallin nan suke sana'an nan. In ka ce baka sayar musu za su kwata ko su kashe ka. To mun gode. Saboda ina da 'yan uwa a cikin garin. Mutum 4 suna can zaune yanzu haka. Yanzu zan buga waya za su ce ma wallahi ba su san ina wannan harkar ba. Ba san kana wannan ta'addancin ba. Ba sani ba. Duk sai dai ka shiga cikin su ka saje. Ba wai in saje ba, wannan sana'a da nake kamar yadda na gaya masu ya ra'ayina daga wannan sana'a. Na ɗinkin katifa. To ko su 'yan uwana za su ce ma to za su iya da wannan amma dai ba su san ina wannan aikin. Kana wannan aikin ta'addancin. Allah ba su sani ba don ba su taɓa tunanin haka ba. Ya ka hujja ta kenan. To yanzu me za ka gaya wa al'umma irin 'yan uwanka da suke wannan? To 'yan uwana da ke wannan harkar ni dai yanzu kaga anan ina da mata da yara guda 7 kuma da na yi haƙuri da yadda rayuwa ta zo min na yi amfani da wannan damai to da ban shiga wannan yanayin ba domin Allah. To amma yanzu tun da ta kai har na shiga wannan yanayi ina roƙon 'yan uwana masu yin wannan halin domin Allah su daina. Na farko dai duk abin da ka yi Allah yana ganin ka kuma haramun dai. To dukkan abin da yake haramun in dai kana sallah ya kamata ka bar shi in dai dan Allah za ka yi. Sannan ina neman afuwa ga 'yan uwana musulmai dan wanda na kashe zan ci gaba da istighfari. Allah kai mani gafara kai ke da rahamarka. Amin. In ka so ka gafarta min idan kuma yaki ba zai gafarta mani ba na san wannan hakika. To na gode. Alhamdulillah. Kaji aka bayani.